kamar wani yaro ni ban san daga ina yake ba shekaran jiya jiya da shekaran jiya na ganshi a media yana kama sunan Sheikh Dahir Usman Bauchi yana zage shi ban sani ba wani cikin ku ko ya gani ta yana kafirta shi yana zage shi wallahi sai naji hankali na ya tashi dan ban ga kimar dake cikin wannan wa'azin da yake ba kuma ban ga me za a shiri da shi ba da wannan wa'azi Sheikh Dahir Usman Bauchi nan koda dan dariqa ne kai ba ka dariqa ba ya halatta ka zo ka rika kama sunan shi kana zage shi na farko dattijo ne mai shekaru wanda musulunci ya umarce ka ka girmama shi na biyu mahaddacin alqur'ani ne musulunci ya umarce ka ka girmama shi na uku shugaban al'umma ne yana da mabiya a Najeriya da Afirka baki daya ya kamata ka girmama shi na hudu yana da ƴaƴa yana da sirkai kila wanda suke auren ɗan izana jikoki ko ƴaƴa kazo kana kama sunanci kana zagin shi wace hikima ke cikin wannan wace hikima ke cikin wannan da'awa wace hikima ke ciki to ire-iren waɗannan abubuwa da wannan ake tabarna da sunan wa'azi da sunan mahaddaka da sunan addini kazo ka ci mutuncin mutumin da baka da iko ka iya ci mutuncin sa sai ka fake da rigar wa'azi ka rika cin mutuncin mutane a fake da guzuma a harbikar sana bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ƴan uwa musulmi muna godiya ga Allah madaukaki wanda ya kawo mu wannan rana ta alhamis 15 ga watan ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga makka zuwa madina wacce kuma ta yi daidai ne da 6 ga watan 4 wato april kenan shekara ta 2023 miladiya kamar yadda ƴan uwa musulmi kuka saurari wannan sauti na Yusuf Sambar ga cikon kuma kuka ga hotonsa yana motsi wanda sakon wannan sautin kamar yana bada alhini ne ga ƴan dariƙar Tijjaniya a game da kuma ƴan wato da kuma Dahir Bauchi a keɓance saboda ya ji abin da aka yi da Dahir Bauchin to lalle haƙiƙa yana daga cikin tafarki na ahli sunnati wal jama'a shine suna yin ar-raddu 'ala al-mukhalif bal asali ne wannan daga cikin asalin musulunci kamar yadda Sheikh Bakar Abu Zaid alayhi rahmatullah ya wallafa risala mai dauke da wannan taken wannan mukhalif din shin tsoho ne koko yaro ne wannan wanda ya saba wa daidai din shin tsoho ne koko yaro ne shin yana da furfura koko baya da furfura shin tikeke ne koko dan siriri ne abinda ake dubawa shine saba wa gaskiya da i ba zatin furfurar ake waraddi ba ba ainihin kankantar sa ake waraddi ba a abinda ya fito daga bakin sa na daga magana ko kuma abinda ya fito daga gaban sa na daga aiki to wannan shine ake taba wannan ake waraddi amma duk wanda kaga yana wa Dahir Bauchi raddi daga cikin ahli sunna wal jama'a to ba yana yi masa bane dan gemin safari ne ko kuma dan yana da shekaru in ba ka ba ai kowa yana da dattawa a gaban sa akwai a kowace unguwa akwai tsofaffi a kowace kasuwa ka shiga akwai tsofaffi har tsofaffin ƴan tasha akwai amma ba taba dauki microphone yazo ya ce to bari mu yi bayani akan wani tsohon ɗan tasha mai farfara kaza da kaza ba ya kamata mutane su shiga hayyacin su su gane in ana yare na addini na ilimi su rika fahimta su rika cire abinda shedan zai rika kyankyasa musu na ababen da suke sa ake kaucewa gaskiya almuhim wannan bawan Allah yana cewa kamar wani yaro ni ban san daga ina yake ba shekaran jiya da shekaran jiya na ganshi a media yana kama sunan Sheikh Dahir Usman Bauchi yana zagin shi ban sani ba wani cikin ku ya gani
sai wani ya ce kai sai su san bai ci gaba da cewa yana kafarta shi yana zagin shi mallan ya ce wai wani yaro to ban san me yasa kalmar nan ta yaro take da saukin fitowa daga bakin ku ba eh yaro shin yaro abinda izo da shi gaskiya ne ya ce ɗayar bauchi ina da kwan shirka ya ce ina yada dari kanci wanda yake kafirci ne wanda yake shirka ne shin haka ya faɗa lefin fa yaron nan shine inda ya zagi ɗayar bauchi kamar yadda ka faɗa to wannan shine lefin sa amma yana tai masa raddi yana tai masa raddi yana tai masa raddi kashi daya kashi biyu kashi uku kashi hudu kashi biyar amma Yusuf Sambo baka fito ka taimake shi koda da kalma daya kace eh lalle hakika abinda muka riski su mallan goma suna yi suna kokarin raddi ga shirka abinda muka tarar su mallan bawa mai shinkafa suna raddi ga shirka abinda muka tarar su mallan Ismail Idris shugaban Izala yana raddi ga shirka saboda haka abinda yaran nan yake daidai ne ba a ji haka ba sai da aka zo inda yaran nan izagi ɗahir bauchi sai ka rike wannan kalmar ita kadai ah Isu Samba ina maganar da'awa zuwa ga tauhidi ina kada hanjin mushrikai Isu Samba ina tsoratawa daga dariƙanci shin kun manta da shi ne gaba daya shin wannan yana daga cikin tsohon alƙawarin izala ne yanzu an shiga cikin sabuwar alƙawari New Testament din yan izala babu magana akan su ɗahir bauchi haba ba ku bane kuke wa'azi kuna kuka akan munbari kuna cewa ana shirka kuna cewa a daina sa laya a daina gudu a daina shehinai a daina bautar shehinai to me yasa wannan yaron da yazo ya taba shehu sai ka fito kana magana irin wannan akan sa ina taimakon ku ga sunna ina taimakon ku ga da'awar tauhidi mallan Yusuf Sambo lalle wannan yaron fa ya jika muku aiki tunda ya zaga muku wannan wanda kuke mutunta shin Allah madaukake kiyaye mallan yace wai wallahi sai naji hankali na ya tashi dan ban ga hikimar dake cikin wannan wa'azin da yake yi ba kuma ban ga me za a shiryu da shi ba da wannan wa'azin kai mallan Isu Sambo ka ji tsoron Allah yanzu ayoyin nan da wannan bawan Allah yake ta kawowa Allah madaukaki yace wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin fassarar la ilaha illa Allah wannan bawan Allah yake ta yi ina gaya wa dariku cewa su daina ban ɗahir bauchi domin ina kai su ne zuwa ga kofofin jahannama yanzu wannan ne kai baka ga fa'idar sa ba yanzu wannan ne kai baka ga kaga hikimar dake ciki ba yanzu hikimar tafsirin kalimatut tauhid tafsirin la ilaha illallah irin yanda annabawa suka yi shine kai Isu Sambo kai bazan zage ka ban Allah yadda shine kai Isu Sambo kace kai baka ga hikimar sa ba sannan kuma me za a tsinta a ciki eh hadakan lahu baka ga abinda za a shiryi da shi ba da wannan wa'azin haba Isu Sambo akan me izala kuka aka kafa ta a farko ba akan irin wannan bane ba akan irin wannan bane da kuma wuce magona da iyaka da kafarta wanda bai shancanci a kafarta ba ba akan wannan kuka dora da aku ba a tsohon alƙawarin ku kenan duk da kun zarce ma sunna din ita karan kanta a wancan lokacin yanzu kuma ma kuka ce ba ita za ku yi ba yanzu ba da'awa ce zuwa ga tauhidi ita ta dame ku ba yanzu ɗahir bauchi yana daurewa yara gindi suna zuwa suna kare shirka yana daurewa yara gindi suna zuwa suna zagi suna batanci ga Ibn Taymiyyah da Ibn Abdul Wahhab yana daurewa yara gindi matasa suna zuwa suna ta'addanci a addini suna fassara littafin Allah ba irin yanda muka fata suka fassara ba sai ka zo dan an taba shi sai ka zo kana nuna cewa wai kai wannan abu kaza abin da ya karashe ita ce haba yan al'umma a rika auna abu to ai in mafadin magana wawa ne majiyin tabawawa bane ta yaya zaka ce mutumin da yake fassarar la ilaha illallah yana bada ma'anar la ilaha illallah kace wai baka ga abin da za a amfana daga cikin wa'azin sa ba mutumin da yake bada kariya ga tauhidi yake bada kariya ga sunna yake raddi ga mushrikai da 'yan bid'a dukka ka saurari wa'azozin sa gaba ɗaya kace baka ga abin da za a shirye da shi ba yanzu ne sai wannan kalma ita zaka dogara da ita wurin watsar da wa'azin gabaki ɗaya ka ji tsoron Allah Isu Sambo hadahullahu ishe Sheikh Ɗahir Baucin nan koda dan dariqa wato koda ba dan dariqa ne kai wato ko ba dan dariqa ne kai ba baka dariqa
baya halasta ka zo ka rika kama sunan shi kana zagin shi. Subhanallah, subhanallah. Yanzu Dahir Bauchin nan da yake jagorantar Empire, Empire nan suka fito suna zagin Allah da annabin Allah saboda tsoron Allah yayi karanci a cikin zuciyarka. Wannan Isu Sambo ka zo kana ba shi kariya irin wannan, irin bada kariya irin wannan ta mafi soyuwa a gare ka. Isu Sambo mutanen nan fa da yake jagoranta, waɗannan mutanen da yake dakon jagorantar shirkar su, waɗannan fa mutanen daga cikin su ne ake samun masu zagin Allah, daga cikin su ne fa ake samun masu zagin manzon Allah. Shin wannan mutumin ba mutumin subhanallah. Almuhim wannan mutumin lalataccen mutumi ne wanda yake yada dariƙaccin Ahmadu Tijjani. Ahmadu Tijjani ya kawo kafirci. Shin muna da sabani da kai akan Ahmadu Tijjani ya kawo kafirci? Koko da awar da su Malam Guma suka yi ne, koko da awar Isma'ila Idris ta cewa dariƙanci kafirci ne, baka gamsu da ita bane? Koko ita kuke wa ainihin din gyara, kuna gyara mata sakin layinta, kun saki layin tauhidi, yanzu kun zo kuna rufa ma mushrikai asiri. Ba su kariya, hankalinku na tashi idan an taba wani jagora daga cikin jagororin shirka, wanda yake dagon shirka, wanda yake dakon shirka, yana yada shirka a cikin mutane da aljanu. Wannan bawa Allah yace wai na farko dattijo ne mai shekaru wanda musulunci ya umarce ka ka girmama shi. Mala Isu Sambo yanzu na Shehu Tijjani dattijo ne kuma mai shekaru, ko ba dattijo ne mai shekaru ba? Ai kaga dattijo ne mai shekaru, ina da farin gashin sa. Amma duk da haka su Ibn Bas Allah ya gafarta musu sai ka kafarta shi da dariƙar tasa, ka dauko fatawar lajnatid da'ima ka duba hadakan lahu, ka dauko ainihin fatawar lajnatid da'ima mujalladi na biyu, ka dauko ka duba shafinta na ainihin 324, ka duba na 343, ka duba na 348. Waɗannan malamai jigajigan malaman sunna a imman sunna na wannan zamanin suka duba tsabar idan uban Dahir Bauchi ogansu ainihin Ahmadu Tijjani, didda dattijan takassa, didda cewa tsohon banza ne shi, tankwalin banza ya zauna yayi shifta an rubuta Jawahirul Ma'ani, inda ake zagin Allah, ake zagin manzon Allah, ake koyar da addinin hakika. To da yake wannan mutumi ina tare da waɗannan khuzabalat, yana tare da waɗannan shirkokin, to waɗannan malamai sai suka ainihin rintse idan su basu ga wannan furfarar tasa ba, basu ga wannan shekarun nasa ba. Ai sun dare a ƙasa, ai ya dare a ƙasa, amma basu duba cewa wannan fa ya mutu ba, ya mutu yayi shekaru, yayi kaza, ya girme ni, yayi menene, ya haife ni, duk basu duba wannan ba. A'a sai suka duba abinda dariƙar sake kai, wanda kuma Dahir Bauchi yake dakon wannan yada wannan shirkata Ahmadu Tijjani. Suka ce wannan mutumi kafiri ne, kuma waɗanda suke biye da shi ainihin wato wannan mutumi kafiri ne, ina jagorantar shirka da kafirci. Suka bayyana haka, kuma suka bayyana cewa wannan dariƙancin fa kafirci ne, kuma da ainihin a tsohon alƙawari kun yi irin wannan. To amma wannan sabon alƙawari ne wanda kuka kawo, wato ainihin dadin ku tafi yanzu ku kyau. Allah madaukaki ya kiyaye, Allah madaukaki ya kiyaye. Dama an ce ba giringirin ba tai mai, ba farkon ba ƙarshen. To dama na ce bari in karanta wannan shafi na 323, inda waɗannan malaman su Abdullahi ibn Qa'ud da kuma Abdullahi ibn Qudayya da kuma Abdurrazzaq Afifi, wanda suke karkashin jagorancin Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, Allah madaukaki ya gafarta musu, suka fitar da wannan fatawa, suka ce Ahmadu Tijjani wa atba'uhu al-multazimuna li tariqatihi min ashaddi khalqillahi ghuluwan wa kufran wa dalalan wa ibtida'a fi ad-din lima lam yashra'hu Allah subhanahu wa la rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Suka ce Ahmadu Tijjani da mabiyansa waɗanda suka lazimci ɗariƙarsa suna daga cikin mafiya tsananin kafirci cikin halittun Allah, suna daga cikin mafiya tsananin wuce iyaka, suna daga cikin mafiya tsananin bata da bid'a a cikin addini,
suna kawo abin da Allah bai shar'anta shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta shi ba me yasa baka tsokaci irin wannan kace a to ai lalle a da can su malam wane sun yi kuskure da suka ce dariƙan nan ba daidai bace a da da su malam wane suka ce daya da boce yana yada shirka yana yada dariƙar tijaniya wasu dama tijaniya kafirci ce kuskure suka yi wannan wani irin saro ne kuka dauka wurin zamanantar da izalar karan kanta e kun maida ita irin tafarkin yan ikhwanul muslimin wanda yan wato wanda Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas Allah ya gafarta masa yace wannan mutane yan bid'a ne ina fatan ka fahimta to wane ne iga ya maka a musulunci kowace irin farfara ake girmamawa kowace irin farfara yanzu aka kalli wani dan tatsi ne sai aka ga mai farfara ne sai a rika girmama shi ana zuwa ana gaida shi aka ga wani dan kalakato ko wani dan shi'a yana da farfara duk jikinsa har gashin hannunsa da gashin ko ina nasa farfara ne shikenan sai a rika zuwa ana gaida shi ana mutunta shi haka addini yace maka to ba haka lissafin yake ba isu sambo ba haka lissafin yake ba kwata kwata idan ya zama na akwai wani mulhidi ko wani mai jagorantar shirka a cikin yan bid'a sai aka same shi ko yana da farfara to ana keta wannan hurumin nasa wannan farfarar ita ba za ta zama junna a gare shi ba kamar yadda la ilaha illallah bata zama junna ga munafikai ba Allah ya kafirta su ina fatan ka fahimta na san dai la ilaha illallah tafi nauyin farfara amma Allah madaukaki ya share wannan la ilaha illallah bai itibarin ta bai tabbatar musu da kafirci la ilaha illallah kai ka sani la ilaha illallah tafi nauyin farfara wani farfara wani wa saboda haka ka dawo cikin hayyacinka idan akai magana akan daya da boci ba wai farfarar ake dubawa ba a'a cewa akai ina jagorantar shirka yana sadar da mutane zuwa ga hanyar da ake cewa akwai wani abu da yafi alqur'ani ina sadar da mutane zuwa ga hanyar da ake cewa akwai matsayin da mutum zai kai ba ruwan shi da shari'a saboda yanzu ya riga yayi wasuli yanzu shine ma ya zama cikakken dan hakika ina fatan ka fahimta to wannan shine ake wa musulmai gargadi to sai aka samu subutar baki aka yi zagin nan da ya tada maka da hankali ina fatan ka fahimta amma ba wai zaman an kulla shi bane domin a zuwa dura mai ashar ina fatan ka fahimta wannan kenan malam yace nabi mahaddashin alqur'ani ne musulunci ya umarce ka ka girmama shi malam ba haka bane musulunci ba duk mahaldacin alqur'ani yace ka girmama shi ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana rashin mutunta yan kalakatu saboda me yace za a samu wasu za su zo su kishingida mutun ikishingida a cikin me ikishingida akan kujerar sa a kawo me sunna yace ba ruwan shi abinda yazo a cikin alqur'ani kadai zai karba annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mutanen banza ne wayannan to yanzu ko da mun ga me farfara dan kalakatu musulunci ya kwabe mai wannan farfar girman mutuncin farfarar ina fatan ka fahimta haka ma khawarij yan boko haramun khawarij annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna karanta alqur'ani danyi a harshen su amma annabi sallallahu alaihi wasallam yace me baya wuce makogarin su kaga ba za ka zo ka sami irin wannan batacce lalatacce wanda ke dauke da mummunar aqida ana magana akan sa ka zo ka ce ai yana da farfara ba wannan ba tafarki ne na ilimi ba malamai ba su san wannan tafarki ba kawai jahilai ne da waɗanda ainihin suke ganin sun sani kuma ba alhalin ba su sani ba masu sanye da rigunan malinta su ne suke irin wannan tunanin amma bai kamata a ce wannan magana tana fitowa daga wanda yake ina sabta kansa ina ba mutane tafsiri wai yana tafsirin alqur'ani kuma a rika jin wannan kwaba daga bakinka ba haba ai ba furfurar ita gayar furfurar ba ita ake mutuntawa ba ina fatan ka fahimta sai in me furfurar ya mutunta kansa ya ba Allah ya bi manzon Allah ya tsaya iyakokin Allah to a wannan lokacin sai ya samu wannan darajar furfurar ina fatan ka fahimta amma kawai fafaruma sai ya zama na gashi da furfura kawai dan tatsi ne sai ya gashi da furfura kawai sai aka samu wani gabjejen zindikin dan shi a gashi da furfura shikenan sai mu zo muna girmama shi kai kai baka karatu bane ne ka duba sharh sunna ta al-barbahari Allah ya gafarta masa ya kawo maganganun al-fudail ya kawo maganganun al-fudail bin iyad Allah ya gafarta masa cewa duk wanda ya girmama dan bid'a sai Allah ya rushe aikin sa wannan bid'a ta kafirci kuma ta shiga cikin sauran irin wayannan bid'o'i wannan bid'a kuma ta dahira buci ta shiga cikin wannan layin saboda bid'a ce dake kaffarar da mutum bid'a ce wacce take sada mutum da ta yanke alakar shi da manzon Allah ta hada shi da shehu tijani
yanzu wanda malaman musulunci suke cewa idan ka girmama shi, idan ka girmama shi Allah zai bata aikinka, ka taimaka wurin rushe musulunci, shine wannan kai zaka nada wannan rawani naka ka zo kana cewa wai musulunci, musulunci yace a girmama shi. Da wani irin lissafi kake lissafi ne Isu Sambo? Isu Sambo yace na uku shugaban al'umma ne, yana da mabiya a Najeriya da Afirka baki daya, ya kamata ka girmama shi. Barin ƙara maka, yana da wasu mabiya daga cikin aljanu da bakin sa ya fito yace yana da su miliyan nawa ne, to ba mutane kadai yake jagoranta ba shi din, akwai wasu aljanu da yace za su rika aikawa wurin masu zagin nan nashi. To kaga da ka bar shi ma ya aika masu gyaran hali daga cikin aljanun nasa, mabiyan nasa, to kaga da baka zo ka nuna wannan bakin cikin naka ba. Gashi nan kuma an dana mai tarko, an ce ya turo su har yanzu fa shuru shuru shuru, kamar mutulki ya ci shuruwa. Isu Sambo yace na hudu yana da yaya, yana da surukai, kila wayanda suke auren yan izala, jikoki ko yaya. Yanzu wannan ma yana daga cikin dalilan da zasu daga mai kafa, koda yana yada shirka, yana yada wannan addini na Tijjani, sai ya zama na gashi kuma yana da yaya gasu nan farare, sai ya zama na gashi nan yana yada kafirci, yana yada akidar Tijjaniyanci, eh sai ya zama na, amma kuma gashi nan yana da yaya, yana da fararen yaya masu gashi har gadan baya. To wannan ma yana daga cikin dalilan da dan izala zai kau da kansa, saboda ya ce daga watakila wayanda suke auren yan yayan akwai yan izala, watakila daga cikin masu auren yayan nasa akwai yan izala da jikokin na dai rawoci, saboda haka yana daga cikin dalilan da zai sa a kame baki daga gare sa. Wai da me kake lissafi ne kai Isu Sambo? Ana ma magana mutun yana takon shirka kace yana da yaya kuna aure ko yan izala, ko kai ma an baka ne kai Isu Sambo, ko kana son kana campaign, ko kana neman wata ne shi yasa kake shigan mai? Kaji shi yayi shiru ba da akai mai wannan din? Baka ji shi yayi shiru ba? Ya isa ya fito yace, in ya isa ya fito yace baya da kwan shirka, in ya isa ya fito yace Tijjaniyan nan musulunci ce, ya zo ya faɗi haka, ko kai ka wanke shi tunda kana son ya baka daya, yana kana son ya baka yayar fulani fara gashi har gadan baya Isu Sambo, to ka fito ka wanke shi kace dariƙan nan ta Tijjaniya da yake daidai ce. Isu Sambo yace to ire-iren wayannan abubuwa da wannan ake tabarna da sunan wa'azi, da sunan malintaka, da sunan addini, ka zo ka ci mutuncin mutumin da baka is baka da iko manufa ka iya cin mutuncin sa. Isu Sambo a'a, malamai sun bayyana mana cewa yaban irin wayannan masu da kwan shirkan, to shi fa yake lalata addini, shi yake rushe addini. Al-Fudail ibn Iyad yace wanda ya girmama dan bid'a ya taimaka wurin rushe musulunci, kai kuma yanzu ka ce wanda Isu kida ya rabuci yana suka yana wato yana barna, to yanzu da Al-Fudail ibn Iyad zamu yadda wanda ya tabbata akan sunna, ko kai da kake da sabon alƙawari da tsohon alƙawari? Musulunci fa ba irin wannan fa, kaji tsoron Allah Isu Sambo, mutane fa ka tara a gaban ka kana musu tafsirin Al-Qur'ani, kana taimakon mushrikai da mushrikanci. Isu Sambo ka tausayawa al'umar Allah a cikin masallacin Allah, ba fa a tasha kake ba, a masallaci kake, a masallaci inda ake Allahu Akbar, nan ka zo kana ba wannan gagarumin mai yada shirka, mai dakon shirka, kana bashi ainihin kariya, kuma kana cewa wai ya kamata a girmama shi, a mutunta shi. Ta yaya wanda ya sayar da mutuncinsa ya yadda zai yi dakon shirka ta Tijjaniya, shine zaka zo ka ce wai a mutunta shi? Wallahi daji da kunne na, a 2016 banda tsoro ina bude baki ina cewa dariƙar Tijjaniya kafirci ce, ana Allahu Akbar. To kuma gashi kai ma kana fa cikin tafiyar nan tasu ta banda tsoro, wanda kuke cewa hadaddiyar kungiyar izala, bana tsammanin cewa banda tsoro zai iya fitowa ya irin wannan maganganun naka da kai, ko rabin su ba zai iya fitowa, saboda na san irin yanda yake da ɗayan dariƙa da kuma dariƙanci. Isu Sambo, to ai kai ne ka ainihin fake da guzumar, kake harbin karsana, eh kai ne ka fake da wannan furfura din, da wannan mahaddata Al-Qur'ani din, da wannan ya tsala tsala, da jikokin nan tsala tsala farare masu gashi zuwa gadan baya, to ai da su ka fake, ai kake harbin masu da'awar tauhidi, eh da su ka fake wannan furfurar da wannan shekarun su ka fake da su. Wa ya gaya maka idan yaro ya kawo gaskiya ba a karbe?
ka duba ka nuna min inda Allah iya bi tsofaffi amma a cikin alqur'ani wallahi akwai inda Allah iya bi matasa Allah yace innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda kuda ka shiga hankalinka ka shiga ilimi ka rika magana da yawo wanda idan aka ji za a gane cewa lalle kai mai da'awa ne zuwa ga tauhidi za a gane cewa lalle kai mai da'awa ne zuwa ga sunna za a gane cewa kai kana bakin ciki idan an taba hurumi na addinin musulunci za a gane cewa lalle hakika kai fa ka ja daga za kai yaki da duk wani mai yada sharka to kai rika irin wayannan lafazza din ba wai kawai dan an zo garin yin bayani akan wani shirmamman mutumi wanda yake karbi da kwan sharka ana bayani akan sa ana bayyanawa al'umma suna ganewa ga mutane nan dubbai suna ganewa suna bugo waya suna cewa Allah ya saka da alkhairi amma kai da yake ka riga ka saki layi tafarkin da kake ma yanzu sabon alƙawari kake akan shi da a ce tsohon alƙawari kake akan shi da ba za ka wahalar da mu ba idan ba za ka zo kana bada wannan kariya wannan irin kariya da kake bayarwa kana cewa wai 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 kamata ya girmama shi a cikin wannan littafin sunna kaji an ce a girmama dan bid'a wai ita sunnan nan rawani ce ake nadawa a zama ahli sunna koko sai an bi littattafan magabata an karanta an gane ka duba al-imamu ahmad rahimahullah ka duba al-imamu shafi'i ka duba al-imamu malik bin anas malik bin anas Allah ya gafarta masa yace abinda yake gani shine a kaurace wa yan bid'a kuma kar a yi ma musu sallama ya ce maka banda masu farfara a ciki Al-Imam Malik ya ce ka girmama tsoho irin mai dakon shirka kalla baraka kune kuke bige kuke ainihin fakewa da guzuma kuna harbin karsana iso sambo kune kuke wannan aiki na rantsi maka da Allah na rantsi maka da Allah amma ba yara ba innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda ina kawo maka wannan ayar ne saboda in tankware bakinka ka daina duba aiki idan wai dan yara ne suka yi wai dan yara ne suka yi kai ga ka tsoho kai ne ka yanke wa duniya cibi duk wani malami ma da wani mai da'awa da ya fito yayi magana kawai sai ka ce yaro sai ka ce yara to abin da ya faɗa ba gaskiya bace abin da ya faɗa ma yaran ne na ga ya ma abin da ya faɗa su Ibn Abbas sun riga shi faɗi Ibn Abbas kuma kai baka isa ka ce yaro bane baka isa ka ce matashi bane dan ko lokacin da irin su yake da rai ko lokacin da Ibn Abbas irin su alaihi rahmatullah bana tsammanin ka riga ka yi farfara iso sambo saboda haka wannan yaran da ka ji ina magana yana magana ne da maganganu na manya manyan malamai na jagororin sunna na wannan zamanin Sibin Ibn Abbas ba wai ya fake bane da ku dan ya san in ya bi ku ku kuna da sabon alƙawari da tsohon alƙawari yau ku ce jiya ku ce laya ba ta da kyau gobe ku ce laya na da kyau ina fatan ka fahimta duk da cewa ba za a ce ga baki ɗayan ku ba dan adalci amma daga cikin ku masu sabon alƙawarin ku ne kuke tafkewa kuma ku zo kuna warwarewa iso sambo to kaga mutun ga dahir ga asalin malamai zai tsaya yana bin ire-iren ku masu canza tafiya canza salo masu tsohon alƙawari da sabon alƙawari nas'alu Allah al'afiya wassalama saboda haka wannan sako ne zuwa gare ka ka gane ka shiga hayyacinka ka san wanda zaka zo ka ba kariya ba mai dakon shirka ba na gaya maka malaman lajina Allah ya gafarta musu sun ba da lokacin su suka yi nazari akan wannan dariƙa suka yi mata hukunci da cewa dariƙa ce kafira na ce maka ka duba al-mujallad ath-thani min majmu' min fatawa al-lajna ad-da'ima lil-buhuth al-ilmiyya wal-ifta' ainihin shafi na 324 da shafi na 343 da shafi na 348 da kuma wannan shafin da na gaya maka duka malaman nan sun kafirta wannan dariƙa sun ce dariƙa ce ta kafirci to wannan ne zaka zo kana cewa abin da ya kaza shi ya ce kaza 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 wai a mutunta shi wai gaya ma ana mutunta shi a cikin wace sunnar ake mutunta shi نسأل الله العافية والسلامة ولا حول ولا قوة إلا بالله من أروكم الله مدوكتي يا كياي نيجيريا daga tafarkoci irin wayannan wayanda suke taimaka wurin rushe addini
muna roƙon Allah madaukaki ya datar da duk wani mai da'awa zuwa ga tauhidi, ya datar da shi, ya ƙara masa ƙarfi, ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ƙara masa kuzari wurin fayyace da'awa. Inna zalika wal qadiru alayhi wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.